Yeah. Ha ha ha. Shotgun. This is a shotgun. Yeah. It's a shotgun. That's the request. Yeah. I'll say for. Not you good. Zan for Kay kuzoku gan. Hi. Nabagavan susum patare, Nabagavan susum patare, Nagani su di kishine, Nabasuaya, Nikigavansu, Nasire, what ya ha, how safe up, ha, how safe up. Kaganiaru, Kachanza, I ya to me, me, the lady, Kaganiaru, Kasoya, I ya to me, me, the lady, but so was a kamajikin ka, nekar funka, sarkai wasa, nekar funka, but so was a kamajikin ka, but so was a naskova, naskova, yaranza, money. Alaka wa mumu komu ba su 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 po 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 wa ya sana su ko su wani amma baka yarda ba zo ka gani ni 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 he he ha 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 na ti ye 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 na ti ye ha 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 yo yo ha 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 ah ah. Amma kowa ya san na suko su wani kai in faka yarda ba zo ka gani ma yuwa sun bi da ni amma kowa ya san na suko su wani kai in baka yarda ba zo ka gani hey ha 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 Allah mai iko Allah ne sarki kaba mu basira sha kai yaro ka gani na zo ka soya in ya to menene mi yede ni ka majikin ka ban san wa ban san wa sa wa ban san wa sa na tire kwa ki wa sai fo fiaran zamani. Hi. So.